Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani ne, abubuwan al'ajabi da yawa ya saba faruwa a yammacin arewa, musamman ma da yara ƙananu 'yan makaranta wanda ba su mallaki hankalinsu ba. A yau ma a wani gari wani abu ya faru na abun al'ajabi wanda wani zuciyan shi ya fi ƙarfinsa ya je ya afka ma wani a shari'a. Ku biyo mu a sannu a hankali domin mu zayyana muku sunan garin da abin ya faru da kuma abin da ya faru. An kama wani matashi mai kimanin shekara 25 ya yi shiga da wata yarinya yar kimanin shekara 2 cikin wani kango, ya tuɓe mata kaya da niyan zai yi alfasha, sai Allah ya toni asirinsa. An kama shi, a yanzu haka yana hannun jami'an tsaro. Kaico, abubuwa da yawa yana faruwa a yankinmu wanda abin ka sa kuka. To Allah Ubangiji ya shirye mu ya kuma kiyaye 'ya'yanmu da musulunci gabaki ɗaya. Su kuma Allah ya shirye shi in masu shirya ne, idan ba masu shirya ba ne kuma Allah ya mana maganin su. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Wa salam, ku ci gaba da bibiyar mu domin kawo muku wasu daga ciki.